Wannan ita ce takardar da zan gabatar yau. Ku rike shi da kima domin tana da matukar muhimmanci. Insha Allah madam. Wannan damar da muka samu tana da matukar muhimmanci gare mu gabaki ɗaya. Domin idan kamfani nasara, kamar mu ma gabaki ɗaya mu yi nasara ne. Insha Allah ranke daɗe mu ne da nasara. Na fahimta ne fatanmu da burinmu yana cin wannan takardar. Kwarai kuwa, shi yasa na ce ka rage shi da kyau. An break da idan muka je wajen wannan mitin din, ke kaɗai ce za ki yi magana ko kuwa mu ma za a bari mu dama mu tafi albarkacin bakin mu. Bayan na gama, kowa yana da iko ya tashi ya tofa albarkacin bakinsa. Okay, thank you ma. You're welcome.